Assalamu alaikum jama'a, sunana Hadiza wacce kuka fi sani da Hauwa ko kuma in ce muku Lantana. Ina matafiya, ina maniyyata, to ga dama ta samu. Muna tallata muku wato sabon kamfaninmu mai suna Gwanki Travel and Tours Limited sun yi fitar bardan guza domin karɓar bakuncin ku don karamta ku tare da sama muku biza da tikiti na ziyarce-ziyarcen ku zuwa ƙasashen duniya. Kuma suna da babban masauki da abinci da komai a wadace. Hakan ne sa muka samu karramawa daga hukumomi daban-daban kuma tare da ƙungiyoyi. Na ɗaya muna igama da mai buƙatar zama a ƙasa mai tsarki. Ina masu neman tiket. Za mu maka aiki full package musamman aikin umara da za a tafi yanzu da aikin hajji. Ya kamata ku taho wannan kamfani na mai suna Gwanki Traveling and Tour. Samun kamfanin Gwanki Traveling and Tours shine jin daɗin ku, shine farin cikin ku. Kamfanin Gwanki Traveling and Tours kamfani ne mai nagarta da inganci shakundum. Za mu kai ku cikin aminci kuma za mu ku ji daɗin tafiya da mu. ina mabukata masu son san inda Gwanki Traveling yake a duniya. Kamfaninmu yana nan a Najeriya cikin kanan dabo a unguwar Darmanawa. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.